Barkanmu da sake saduwa cikin sabon video. Wannan shine kuma video mu na shida. Yau zamu ci gaba daga nan muka tsaya idan mai sauraro bai manta ba mun tsaya ne a first file namu na HTML. Yau kuma zamu ci gaba daga nan muka tsaya. In ban manta ba inda muka tsaya kenan. Mun ce wannan shine first file namu na HTML. Yau kuma mun ce zamu yi magana ne akan formatting. Formatting deals with how our text appear. Yana dalilin da shin ya alamar na text ne yake a gefe ne, a tsakiya ne, sannan kuma shin rubutun mu bold ne ko italics. Idan ba ku manta ba, in dai ku kuma in ce ka saba yin amfani da applications na computer kaman su Microsoft Word, so na san you are familiar with that things, bare zama maka bako ba. So zamu fara yanzu. This is a sentence, right? This is a boy. He is running. So if we want to make this sentence bold, how do we do it? So idan kana so wannan sentence naka yi bold, abuna zaka yi sai ka zo ka bude tag. Kun ga amfanin wannan application din kenan. Da mu ka sa wannan less than zai fara baka hint. Waɗannan su ma tags ne, amma zamu zo mu yi magana kan amfanin su nan gaba ba yanzu ba gaskiya. So yana suggestion ne yake bani in zaba guda ɗaya. So sai ka neglecting na shi, ka share shi kawai tunda ba da shi zamu yi amfani ba. Bold, idan kana so rubutu ya bold, B zaka sa shine kawai, an gane. So idan ka sa B sai ka closing na shi. Kun ga mun sa B, to daga nan wurin B din nan zai take effect gaba ɗaya sentence din nan zai bolding har sai in mun kulle shi. Yanzu mun zo nan ƙarshe zamu sa closing tag, sai mu sa B. To shi wannan closing tag mun ce shine mai slash. Slash din nan yana indicating cewa kai bold ka dakata daga nan, iya limit naka kenan. So bari mu gwada mu gani. Yanzu zamu zo nan mu saving. Yawwa mun saving, zamu previewing nan shi kenan yanzu. Wancan mun yi quick preview ne. In ka danna quick preview zai karanta maka file ne within this application. Amma in ka sa preview in browser, to browser wayan ka shine zai duba maka file din ka gani a ciki. To ina gani mu gwada da Chrome mu gani. Oh gashi nan ya nuna, sai dai yayi kananu, amma kun gani yayi bolding na rubutun mu, an gane. Yau kana iya zuwa kuma ka koma coda. So idan ba duka muke so yayi bold ba, muna so daga this is a boy ne kawai yayi bold, ya zamu yi? To abinda zamu yi shine zamu kulle bold din a wannan wurin kenan, tun kan ya iso karashin jumla kenan. Yanzu zamu kulle shi, kun gani shi wannan bold da muka closing bai kai har karshe ba, ya tsaya a iya this is a boy. So effect nashi zai tsaya within that range. So yanzu muna saving nashi. Zaka iya yin preview ta nan, amma ba zan yi ta wurin ba tunda dai mun riga da mun saving nashi. Zan koma cikin browser sai mu reloading page namu kenan, an gane. Ga reload a nan wurin, kun ga take effect. Tada, gashi nan dai kun gani dai ko. This is a boy, he is running. This is a boy, sai fito bold ya yi kauri, he is running kuma bai kauri ba, saboda shi bold bai affecting nashi ba, ko kuma ce bold tag bai affecting nashi ba. So zamu iya komawa cikin coda namu. Yawwa ha. So bayan bold akwai kuma wani tag I, shi kuma I yana nufin italics. So zamu iya zuwa nan kamar he is running, sai mu sa wannan tag na I kenan, italics. Yawa, this is a boy yana cikin tag na bold, he is running kuma yana cikin tag na italics. Sai mu saving, sai mu sa ko kuma mu fita tunda mun saving, mu zo Chrome din, sai mu reloading page din kenan. Gashi nan tada musan ko an gane ba. This is a boy, bold, he is running, slanted ko kuma italics. To akwai kuma tambaya guda daya.
idan ina son wannan complete sentence in, this is a boy, he is running, ina so ya zama bold at the same time kuma ya zama italics, yaya zan yi? Wannan tambaya ne. Shin kun tambaye kanku? To me tunaninku? Shin kuna gani hakan zai iya yiwuwa? To sai mun gwada. To idan mun ce muna so ya zama bold ko italics, abinda zaka yi, zaka sa tags ne a wuri daya. Kamar yadda ake gani, mun fara daga bold sai italics. In kaga dama kana iya fara daga italics sai bold, duk wanda ka fara wannan ba matsala bane. Amma kuma idan ka zo kullewa, to dole ne wanda ka bude a ƙarshe to shi zaka fara kullewa. Ban san ko an gane ba. Sannan mun ce muna so sentence namu complete din nan ya zama unbold din nashi kuma is in italics. So kun ga kenan, mun shi yasa muka sa tag na bold da italics a farkon sentence. To kuma italics din tunda shine a ƙarshe a nan wurin, to shi zamu fara kullewa kenan kafin sai mu kulle na bold. An gane ko? Sai mu save din nashi. To yanzu zamu gwada mu gani. Ban san ko an gane ba. Kun gani ko? Yayi bold gaba ɗaya, sannan kuma yayi slanting, ya dan kwanta kenan. Wannan shine effect na italics. So kuma daga nan kana iya zuwa ka ƙara akwai wani tag kuma underline u kenan. U shine underline. Idan kun kula za ku ga sunan abun, wato shi farkon harafin tag din ne ake zuwa ake sawa a cikin nan. Kaman bold ya fara daga b sai a sa b, italics i ne sai a sa i, underline u ne sai a sa u. An gane? So gashi mun sa u, amma maybe u namu muna so ya take effect ne daga this is a boy kawai. So kaga in dai haka ne, baraka sa u a farko ba, kuma zai zamto bayan ka sa bold da italics sai ka sa shi a wurin. In ka sa shi sai ka zo inda boy yake sai ka kulle u naka. An gane ko? A kalla da kyau fa. So kun ga yanzu u namu daga iya nan ne zuwa nan yake. Ban san ko mai sauraro yana bin mu ba. Kun ga inda u yake ko? To effect nashi a wurin zai tsaya. Ma'ana da aka bude b, aka bude i, aka bude u, da aka fara rubutu, to wanne aka fara kullewa? Wanda aka bude daga ƙarshe u kenan. Bayan an kulle shi aka ci gaba da rubutu, to kun ga wannan effect na u tun da limitin nashi a iya wurin boy ba zai iya affect rubutu na gaba ba. He is running, no way. Yanzu zamu previewing nashi mu gani. This is a boy ya kamata ya zama underline. Tada, ban san ko an gane ba yanzu. To wannan is all about formatting kenan. So baya ga haka, akwai kuma abin da muke kira heading. Heading kuma muna da su guda ɗai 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 har guda shida. Akwai H1, akwai H2, akwai H3, H4, H5, sai kuma H6. So kamar yanzu mai sauraro ke gani, muna da H1. Bayan mun sa H1, mun sa content nashi abinda yake ciki sai muka kulla tag namu. Bayan mun sa H2, muka sa abinda yake ciki muka kulle. So kowanne abinda yake ciki shine zai take effect akan shi. An gane ko? So sai ka save, ka zo preview. To kafin mu yi preview, bari dan yi wani tsokaci. Yanzu in an tambaye ka wani heading ne fi girma, wani zaka ce? Cat ne ko man? Man shine heading 1, cat shine heading number 6. To wannan ka'idan anan shine duk wani wanda yake da karaman number shi yafi girma. Idan ba ku manta ba, in dai mutum yana da dan basira kadan ko kuma masaniya game da amfani da software na Microsoft Word wanda ake rubutun nan, in dai ka iya amfani da shi, to gaskiya HTML zai maka sauki, bare maka wahala ba. An gane ko? So shi ma muna da shi a cikin Microsoft Word, wannan headings din nan daga ɗai har na shida. Yanzu za mu yi preview nashi sai mu gani. Kun gani?
ban san ko an gane ba. Kun ga man shine heading 1, woman heading 2, children 3, boy 4, girl 5, cat kuma shine 6. Kun ga shi karami ne sosai. To kusan anan wurin heading 5 girl kenan. Ina ga shine kadai girman shi zai dan daidai da normal rubutun mu anan sama yadda ake gani. An gane ko? Ana amfani da heading ne idan zaka fara rubuta topic na wani article da zaka posting a website naka. Amfanin sa shi kuma shine saboda browser ko kuma search engines kaman Google idan sun zo sun duba website naka sun scanning nashi, wannan heading din zai faɗa musu cewa to ku dakata, wannan fa marubucin nan yana nufin cewa anan wurin heading ne. Amfanin tag din kenan. Tunda kun ga in mun shiga website mu ma abin da muke gani kenan. Ba za mu ga wani jagwalgwalan da ake yi wani wai HTML ba, a'a. Ba musamman kila mama mu taba sanin shi ba sai yanzu da muke yi. An gane ko? So kuma suna nan a boye. Sai dai wani lokaci in ka shiga website zaka ga sun nuna. Me yasa yake nuna idan an yi kuskure? Misali. Misali da muka rubuta wannan tag namu haka, da muka zo wurin kullewa sai muka bar shi a haka. An gane? Ko kuma a maimakon mu yi musa wannan less than sai muka sa greater than a wurin. An gane? An gani? Na wurin dai an gani. So yanzu ka previewing nashi kun ga kenan abin ya fito anan. Ma'ana kuskure kenan aka yi. To in ba din an yi kuskuren nan ba, ba za mu taɓa sanin ma akwai wani abu mai kama da H nawa ba. Gaskiya sai dai wani lokaci idan ya kuskure abin zai nuna har shi wanda ya kawo ziyara shafinka na yanar gizo sai iya ganin abin kenan. An gane ko? So duk lokacin da kai kuma a matsayinka na web developer in ka ga irin wannan kuskuren sai ka bi ka gyara tun kafin ma a zo a gani ko ba haka ba. Yawwa. So abinda zamu yi magana kuma akan shi na gaba shine zamu yi magana akan tag mai suna HR. Shi HR abinda yake nufi shine horizontal role. Shi kuma baya bukatan ka rufe shi, bayar bukatan closing tag. Horizontal role, role kuma kun ji sunan ai. Wato idan mun zamu yi bayani akan wannan din mai sauraro ya gane shine H yana nufin horizontal. Horizontal kuma yana nufin abin da ya tafi kamar daga hagu zuwa dama ko kuma daga dama zuwa hagu, ba kamar daga sama zuwa ƙasa ba ko kuma daga ƙasa zuwa sama ba, a'a, daga hagu zuwa dama ko daga dama zuwa hagu. An gane? To shi kuma rule daga ruler, wato abinda zai zana maka layi hakan nan. An gane? To horizontal rule duk lokacin da kai amfani da shi baya bukatan closing tag. Baya bukatan closing tag kamar haka. Shi baya bukatan closing tag ba, a'a. Guda daya ke yin shi. Sannan amfanin shi kuma shine zai zana maka layi ne guda daya wanda zai zamto ya dan raba wani bangare da wani bangare. Yanzu bari mu duba shi mu gani. Yawwa, to an gane ko? Shine ya raba tsakanin this is a boy, he is running da kuma waɗannan headings na mun gaba daya. An gane ko? So abinda zamu yi magana akan shi kuma bayan shi HR shine strike yana zuwa. Akwai tag kusan guda uku wanda effect nasu kusan ɗaya ne. To amma kuma su HTML sun ce sun cancel ɗaya daga ciki, amma kuma galibi zaka ga kuma yana taking effect yana yi. So zaka yi amfani da s yanzu misali kamar mu ce rubbish. To waɗannan tags guda uku gaba ɗaya kusan amfanin su guda ɗaya ne. Na farko shine s kuma short form ne na strike kuma shine tag inda zai ja maka layi akan rubutu, misali idan ka yi kuskure. To amma ni gaskiya tunda nake na koyi wannan amma bana amfani da shi, duk inda na yi kuskuren rubutu zuwa kawai nake yi na deleting nashi, ba wai sai na tsaya na yin amfani da tags ba. Amma akwai condition da za ka iya amfani da shi. S short form ne na strike. Kamar yadda kuka gani anan, bayan mun bude tag na S
sai muka rubuta rubbish 1, sai muka closing tag na s strike, an gane ko? Sai muka zo to shi kuma wannan tag na kasan shin shi ma strike shi kuma in full, kuma amfanin su ɗaya ne. In full in ka rubuta shi strike rubbish 2, muka sa kuma strike muka rufe tag din kenan. Sai tag na uku kuma anan shine del, del nan kuma short form ne na delete, shi ma dai kusan amfanin su ɗaya ne. Duka abin da zai striking maka rubutun ka ne ya ja layi akan shi kamar yadda ake gani. So bari mu duba yanzu mu gani, mu save abun mu, sai mu duba mu gani ko ya ja layi akan shi. To kamar yadda kuke gani, kun gani ko rubbish 1 wanda muka yi amfani da tag na s kenan, rubbish 2 kuma wanda muka yi amfani da tag na strike, rubbish 3 wanda muka yi amfani da tag na delete ko kuma del del, an gane ko? So akwai wani tag kuma guda ɗaya har yanzu a formatting wanda ba mu yi shi ba, amma ba ma shi ɗaya ba, amma saboda yana da matuƙa gaya shi yasa yanzu za mu yi magana akan shi. Wannan shine break. Me ma'anan break? So shine na baku shawara cewa kafin ma ka fara HTML ɗinnan, idan da so shine samu mutum ya koma Microsoft Word ya dan bi a dan koya mishi waɗansu abubuwa, saboda zai taimaka matuƙa. BR shine break. Break kuma shine yadda zai karya maka rubutunka. Misali rubbish 1 ɗinnan bayan mun gama shi, in mun sa rubbish 2 rubbish 3, kun san bayan da zai kai shi layin ƙasa zai jera mana shine af layin da yake, har sai idan layin ya cika kafin sai ya karya ya je layi na ƙasa. To amma amfanin break, koda harafi ɗaya muka rubuta, idan muka sa wannan break ɗin, to duk wani abun da zai biyo baya zai je layin ƙasa ne. Misali yanzu za mu gani game da shi waɗannan tags da muka yi amfani da su. Shi ma break wato br tag ne da bai cika buƙatar closing tag ba, shi ɗayan shi za ka yi, an gane ko? So bayan mun sa rubbish 1 sai muka sa br break kenan. Yanzu za mu ga effect nashi yake, an gane ko? Bayan an sa rubbish 1 sai ya je layi na ƙasa, ban san ko an gane ba. Kana iya zuwa kuma shi ma na biyun ka sa mishi wannan break ɗin, wato daga na biyu sai ya karya layi ya kai kuma rubbish 3 a layin da yake ƙasan shi. Aha, kamar yadda aka gani anan, kun gani ko? Ya jejjera su rubbish 1, 2 and 3. Tag ɗin da za mu yi magana kan shi kuma nan gaba shine za mu yi magana game da mark. Shi ma mark tag ne mai zaman kanshi, shi kuma amfanin shi shine yana makin rubutu ne. Shi ma mark ana iya samun shi a Microsoft Word, in ka iya Microsoft za ka samu sauƙi cikin HTML. So ga mark kamar yadda yanzu aka gani mun sa shi, shi ma tag ne mai zaman kanshi, shi in ka sa shi za ka kulle shi. Za mu save file namu first. Idan mun save sai mu zo mu previewing na shi. Yawwa, kun ga mark kenan. Mark misali bara mu sake amfani da shi. This is a boy, he is running. This is a boy, he is running. Za mu yi amfani da tag na mark a nan wurin. Aha, so kun gani ko mun yi amfani da mark a wurin boy. This is a boy, he is running. So wurin boy maybe muna so mu dan sa emphasis ne, sai muka yi amfani da wannan mark. Yanzu za ku ga effect nashi. Wani lokaci za ku riga gani irin wannan website idan kun yi la'akari, ga yadda zai nuna muku, an gane ko? This is a boy, he is running. Kun ga wurin boy ɗin nan an yi formatting nashi da kyau, wato maybe muna so mu dan sa emphasis ne don mu tabbatar wa mai karatu cewa ka tuna ba boy ne fa a wurin ba girl ba. To sai mu dan sa wannan mark ɗin sai dan fito da yellow background, an gane. Nan gaba mun fara yin CSS, za mu iya yin magana akan yadda ake iya canza color mark ɗin, domin shi CSS kamar yadda muka faɗa muku a baya yana dealing ne da coloring na cikin website. Duk wani color, wani style kamar yadda kuke gani a keyboard na wannan website na ku zai zama kamar shi haka, an gane ko?
tausayi in Allah ya kai mu anan ina ga zamu dakata da formatin namu. Odo akwai wani abun da ba mu magana akan shi ba kaman P, shi kuma P paragraph ne. Shi ma tag ne, so amma zan so yanzu bayan ka gama kallon wannan bidiyon ka gode yin naka abubuwan ka dan rubuta naka sentence din, sannan you can put all these tags that we practice ka sa su kuma ka practice nasu ka gane ko hatta shi wannan P ma da ba mu yi ba shi zan dan baka hint shi yana da closing tag an gane ko P shine paragraph zaka yi amfani da shi shi ma da kuma duk waɗansu tag da muka yi amfani da su a cikin nan wurin an gane sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba wato video na 7 kenan thank you